Ɗaliban jami'a a Najeriya da dama sun shiga cikin rudani a sakamakon yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASU ta shiga. Da suke bayyana damuwarsu a kan yajin aikin, wasu ɗalibai da taskar labaran LVH ta zanta da su a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria sun nuna rashin jin daɗi matuƙa, inda suka zargi gwamnatin tarayya da nuna halin ko'in kula kan alƙawuran da ke tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa. Gaskiya ƙungiyar malaman ƙasa na ina jin yadda suke ji, saboda na san takeici suke ji, saboda tun daga 2009 a yadda na karanta history sun ce wai an musu alƙawari ko in ce suna da yarjejeniyar da suke da gwamnati ma za ta musu abubuwan da suka buƙaci ta yi musu, kuma gashi ba ta yi ba, kuma gashi suna da iyali su ma suna da yaya, suna da bukatun da ya kamata a ce sun kula da su, to in ba biya su albashin su ba ta za su. Na farko ba mu so a tafi ba kuma ba mu ji daɗi ba, amma tabbas mun san ba laifin su bane, laifin gwamnati ne. Ya kamata gwamnati ta duba ga cewa dan talaka ba zai iya fita ƙasan waje ya karatu ba kuma zai iya zuwa makarantu masu zaman kansu ya karatu ba, dole sai makarantun da gwamnati ta gina, don haka su taimaka su yi haƙuri su duba cikin lamarin karatun dan talaka, su taimaka gurin bunƙasa rayuwar shi, su biya wannan kuɗin, domin su ma malaman in ba a biya su ba ba za su samu daman da za su ci da iyalinsu ba, su samu kuɗin motar zuwa makaranta, kuma su samu ƙarfin koyar da ɗalibai. Su ba su abin da suke bukata, abin da suke kuka a basu don Allah, saboda mu ɗalibai mu muke facing consequences ɗin strike ɗin. Ɗaliban sun ƙara da cewa gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ba su yi la'akari da matsaloli da koma bayar da yajin aikin zai haifar ga ci gaban karatunsu ba. Wannan yajin aikin gaskiya zai taɓi karatuna sosai a wannan shekaran, saboda a shekaran baya ma ya taɓa min karatuna kuma ban ji daɗi ba. Kamar koronan nan da ta zo na shekaran baya da aka wuce shi ma ya taɓi karatuna, to don haka ba na son zuwa yajin aikin nan saboda zai ƙara taɓan wani karatun nawa a gaba. Sai yanzu ne muka shiga aji, wanda a halin yanzu ya kamata a ce muna shekara ta uku muna neman ƙara kewa da shekara ɗaya, amma yanzu muka shiga shekara ɗaya, kuma gaskiya ɗalibai kowa na kuka da haka. Zai kawo mana tikas gaskiya, saboda dalilin mu 'yan final student ne, gashi kuma muna kokarin mu gama wannan abun saboda due to corona ya dan samu matsala, an kara mana wanye, amma wannan shekara muna tunanin ne da izinin Allah za mu samu mu gama mu je mu kama wani abun yi nan gaba, amma gashi wannan strike nan da zai sau kuma zai bata mana shiru din mu na final year. To da aka duba kwatin da ya kamata a ce kai shekara 4 ka zo kai shekara 6 ko shekara 7, kaga ai ma delay ko an ci ko an ma setback abubuwan da ya kamata a ce kayi fashi, maybe kana za ka je ka yi service da in ka gama Allah ya wuri ka samu aiki, then you think of other things, maybe za ka je ma masters, an yi delay mu an sa shekarun da ya kamata a ce mun yi which is shekara 4 ya zama shekara 6 zuwa 7. Idan dai har za a iya tunawa, a shekara ta 2020 Najeriya ta fuskanci makamancin wannan yajin aiki da matsalar cutar corona. A ƙarshe ɗaliban sun buƙaci gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa su daidaita tsakaninsu domin samar da mafita ta yadda ɗaliban Najeriya za su samu ci gaba da karatunsu ba tare da tangarɗa ba. Sani Abdullahi, labaran taskar LVH.